ka nemi kuɗi ɗan lami ka tara abin duniya matan nan kana zaune za su bi ka kana talaka wagairahun baka aje ba baka bai wani ajiya ba abinci yanzu kana shigowa kake magana da ami ba ka da sisin kwabo a jikinka ko ranyo ko dan nan da ba dan Allah ya sa gati mata te min gata ba na rantse da Allah hada kayana zan in tafi gari wallahi hada kayana zan sai binnin Kebbi ina sana na je na tarki wannan rigimar saboda na riga na shirya mata mu ba fa so muke a zauna lafiya ba take na kenan baka son zaman lafiya sai na ce to kowa ya zauna lafiya shi ya so haka kake to ka zo ko me ka dan sa maka ai ummu billahi lazi ni da tare rigimar ta gayya na tare rigimar sai su zo sai mu zuba ni da shi dan halakka fasa sam Allah wallahi ai ya ne na rantsi da girman ai